For more videos and audio, subscribe to Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Thank you. Kafin na nisa rabbi zan saka farko, yardar ka ce gero ya zama koko. Ina ta roko da yaushe ne karko, makama manzan Allah don sakamako. Wani ya yi aure wani yanzu ake baiko, sunnar ka ce ya rabbi sa ta yo karko. Biki ba amarya ango ba za ya zo ba, biki ba amarya ango ba za ya kai ba. Maryam Sada amarya da kinkini, Najib Shehu ango lokacin yayi. Maryam Sada amarya da kinkini, Najib Shehu ango lokacin yayi. Assalamu alaikum baituka zanayi wa amarya, uwar gidan ango mai kyan gani da shirya. Ai sai da ko gida yake fes a gaida amarya, in ba ku ba gida ba a daka da taɓarya. Ke ce ta farko amarya babu wata a baya, uwar gidan ango da kyan hali da kuma kunya. Na faɗa daidai ku tafa mini, na faɗa daidai ku tafa mini amarya. Maryam Sada amarya da kinkini, Najib Shehu ango lokacin yayi. Mai biyayya ango a gaida ɗan mama, ɓangaren tarbiyya rabbi za ya kama ma. Indai da sauti amarya za ta taka ma, indai da baiti amarya za ta juya ma. Kasan mata sai da kula babu sira ma, gasu ba su son kishi ko da na tabarma, gashi ba su son yawo kullum su manne ma, ko da zuwa ofis sai dai ku je tare amarya. Maryam Sada amarya da kinkini, Najib Shehu ango lokacin yayi. Tafi sanna amarya lokacin ki ne wannan, taka sanna amarya ba yake a wakan nan. Ku tare da ke da yan uwa kawaye ku yi ta juyin nan, bai haida abokan ango na sa a wakan nan. Allah ya ba ku zaman lafiya da ke da angon nan, ku sami kyakkyawar zuri'a a can cikin ɗakin nan. Amarya ango lale amarya ango, amarya ango lale amarya ango mun ji daɗi. Domin samun sababbin audios da videos, ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode. Iyaye na amarya ga iyaye na amarya, Sada Abdullahi inda ya zo. Baba na amarya alƙara girma, Zainab Sada maman amarya, mama na amarya. Na gaida uwar amarya, ke ce mama ta amarya. Iyaye na ango gaisuwa, Rabbana ya kai rahama ga Shehu Hamisu. Baba na ango Allah maka rahama, Anti Maryam ta zo da kinga, Anti Murja mamiye. Iyaye na ango gaisuwa, na sada sisters na amarya. Yaya Farida ta zo da kinga, Hadiza Dikko ta zo da kinga, da Amina Ahmad gaisuwa, da Ummi Dikko ga gaisuwa, Fati inda ke ma gaisuwa, Hadiza Abba ta takarwa, Ruki Abba ke ma takarwa, Simashi ke ma ki takarwa, Nana Inde ke ma ki takarwa, Murja Abba ke ma ki takarwa, Fati Abba ke ma ki takarwa, Hawwa'u Abba ke ma ki takarwa, Rahama Faskar ke ma ki takarwa, Maryam Yusuf ke ma ki takarwa. Maryam Sada amarya da kinkini.
Nasima Shehu ke ma ki taka rawa, Sumayya Shehu ke ma ki taka rawa, Nadiya Shehu ki taka rawa, Halima Shehu ke ma ki taka rawa, Amina Shehu ke ma ki taka rawa, Bibi Shehu ke ma ki taka rawa. Kawayen amarya ku taka rawa, hawayen amarya na wane ku. Kawayen amarya zan kira ku, Maryam Yaldu ke ma ki taka rawa, Surayya Faruk ke ma ki taka rawa, Ati Surayya, Ati Surayya, Ati Surayya gaisuwa nake yi, Ati Surayya gaisuwa nake yi, Ati Surayya ke ma ki taka rawa, Firdausi Khalid ke ma ki taka rawa, Tima Karofi ke ma ki taka rawa, Fatima Abba ke ma ki taka rawa, Sara Abdullahi ki taka rawa, Mami Safana ke ma ki taka rawa, Kaltum Malik ke ma ki taka rawa, Kaltum Malik ke ma ki taka rawa, Halima Malik ke ma ki taka rawa, Hikilima Ismail ki taka rawa, Maryam Dambata ki taka rawa, Ruki Alirani ke ma ki taka rawa, Hafsat Jada ke ma ki taka rawa, Benazir Jada ke ma ki taka rawa, Kadimo ke ma ki taka rawa, Fatima Zara ke ma ki taka rawa, Aisha Abu ke ma ki taka rawa. Biki ake dangi kowa ya zo, Maryam Sada amarya Najib Shewa ango. Nagode. Maryam Sada amarya bikin ki ne, Najib Shehu ango lokaci yayi. Maryam Sada amarya bikin ki ne, Najib Shehu ango lokaci yayi.